fasa wa Amarya ido a ranar ɗaurin aurenta a wurin shagalin ɗaurin aurenta a jihar Kano. A jiya Lahadi a wurin taron shagalin ɗaurin auren wannan baiwar Allah da kuke gani mai suna Khadija, an fasa mata ido a wurin bikin DJ a unguwarsu da ake yi a unguwar Kwajalawa da ke a jihar Kano, wanda aka yi zargin ɗan ƙungiyar 'yan sintiri wato Bijilanti su ne suka aikata wannan aiki kamar yadda aka yi zargi. Mahaifin Amarya wato Abdu Ma'azu shi ne ya yi wannan zargi, inda ya bayyana manema labarai cewar 'yan bijilanti ne suka zo, yara suna tsaka da jijansu ana kiɗe-kiɗe, inda suka ɗauko makamai suka shigo cikin jama'a aka fara rigingimu har ta kai ga an fasa wa 'yar tasa ido ta fada a sume, aka kuma ɗauke ta zuwa asibiti. A zantawarsa da manema labarai da ya bayyana cewar yana roƙon gwamnati da ta shiga cikin al'amarin nan a taimaka domin a bi masa kariya, ƙwato masa haƙƙin 'yarsa. Bari ku ji abin da ya ce. Wannan rana ce ta farin ciki a guri na, rana ta ce ta farin ciki a gurin 'yata wacce za a yi aurenta. Sakamakon haka na samu ɓata gari da suke kira su da suna 'yan bijilanti. 'Yan bijilantin nan ba cikakkun 'yan bijilanti ba su da uniform, ba su da ID card. An tada biki a gidana sun zo sun sa tarzoma, an fasa wa 'yata ido da take Amarya, kuma wannan ita ce rana ta farin ciki a tattare da ita. Kuma wannan ita ce rana ta farin ciki wacce zan gani lamba ɗaya akan 'ya'yan da na haifa. Na son hukuma ta bi min kadina, ta bi min haƙƙin 'yata da aka zalunce ta aka cuce ta. Ina fatan hukuma ta yi ga ciki. Ita ma dai mahaifiyar Amarya cikin kuka da shishsheka ta bayyana cewar wannan abin bai mata daɗi ba, kuma tana roƙo da gwamnati ta shiga cikin al'amarin domin a bi mata kadin haƙƙin 'yarta da aka fasa wa ido a ranar farin cikin su, ranar ɗaurin auren 'yarta, wanda ta bayyana cewar ita ma tana zargin 'yan bijilanti ne da aikata wannan al'amari, amma ba 'yan bijilantin na unguwa ne domin maƙotansu ne kamar yadda ta bayyana. Wasu maƙotanmu ne suka zo haka suka kira wasu matasa ko 'yan kwamiti, kawai suka zo suna zuwa suka fara kawo da daman da makamansu suka zo addinan suka fara kan mai uwa da wabi suna doke-doke, kawai nan da nan guri ya hargitse aka fara jefa-jefa doke-doke, kawai hakan nan suka sa abu suka jefe mata ido. Sai gani muka ta faɗi wanwar, ana ɗago ta sai aka ga ido jini ga baki ɗaya, aka ɗauke ta asuma aka tafi asibiti. Ke kawai a bi mata haƙinta akan abin da suka yi mata, bata ji bata gani ba, gashi ranar aurenta, ranar da kowa yake so ya farin ciki, ita sun sa ta a bakin ciki. Amarya da aka fasa wa ido cikin yanayin rashin jin daɗi, ita ma ta bayyana yadda ta tsinci kanta, inda suna cikin jama'a kawai sai farka ta ganta a gadon asibiti ana tsaye a kanta. Ita ma bari ku ji abin da ta bayyana mana. Fatima kai sun fi su 10 suka yi ayarinsu suka zo. Ni ban san wanda ya kwaɗa min ba, amma daga cikinsu ni dai kawai na farka na gana asibiti ne, ciwo yake mini wallahi. Su ɗin ne ma tunda har da kiran waya su ce wai a turo musu wasu. Su 'yan kwamitin suka kira waya suka ce a turo musu wasu, suka zo yuya guda har cikin gidan nan suka shigo suna neman babanmu wai za su rake shi. Ya kawai duk wanda imin nema a rama. Ango Mustapha Bala kuwa, wanda shi aka ɗaura wa aure da wannan amarya mai suna Khadija, shi ma ya ce bai ji daɗin wannan al'amari ba, kuma ya roƙi gwamnati domin ta kawo musu ɗauki, ta ƙwatar musu haƙƙinsu na abin da aka yi wa matarsa a ranar ɗaurin aurensu. Bayan da muka tuntuɓi kwamandan bijilanti na ƙaramar hukumar Ungwanko wato Nazir Abubakar, ya bayyana cewar babu sa hannun 'yan kwamiti wato 'yan bijilanti a cikin wannan al'amari, a tsakaninsu 'yan unguwa suka aikata wannan al'amari, inda ya bayyana cewar samsam babu sa hannun 'yan bijilanti, ba su ne suka yi ba. Sami rahotanni makamantan waɗannan a nan unguwar Kwajalawa kuma mun bincika. So gaskiyar magana, kamar yadda aka sani, mai unguwa na wannan unguwar ya sa dokar hana DJ a unguwarsa. Sannan akwai kwamitoci na unguwa na mazauna unguwa da suke sa ido akan wannan abubuwan yadda ba sa so, kusan su ne wanda suka ɗau matakin hanawa a yayin da ake DJ, amma ba ƙungiyar bijilanti ko kuma wani ofis na bijilanti da yake wannan yankin ba.
da aka babu hannunmu a cikin wannan abu, mu ba mu sa a DJ ba kuma ba mu je hana DJ a wannan lokacin da abin ya faru ba. Wanda ya ƙara da cewar yadda aka samu saɓanin kamar yadda shi ya bayyana, mahaifin ita Khadija Amarya wato Abdu Ma'azu ya tura kwamandan Bijilanti takardar gayyata zuwa wajen ɗaurin auren yarsa, wanda kuma kwamanda ya je ɗaurin auren ya, wanda daga nan ne kuma su matasa da 'yan uwa suke ganin tunda kwamanda ya je shikenan ya ba da umarnin a zo a kafa DJ, wanda bayan kafa DJ ke da wuya wannan hatsaniyar ta tashi a tsakani, wanda har ta kai ga an fasa wa ita amarya Khadija idanta, kamar yadda ya bayyana mana da bakinsa, wanda ya ce sam ba mutanen su ne suka aikata haka ba, sai dai akwai ƙananan kwamiti na cikin unguwa wanda yake zargin su ne suka aikata wannan abin a tsakaninsu na 'yan unguwa,